Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mu ta Aminu Online TV. Wadda channel ce da muke kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu. To insha Allah bidiyon mu ta yau tana da amfani domin a bidiyon mu ta yau ba wani abu ne ba, kawai zan dan ja hankalin mu ne akan wasu abubuwa da suke faruwa a Facebook da WhatsApp. Kamar da kuka sani Facebook da WhatsApp suna ɗaya daga cikin abubuwan da muka fi amfani da su. Kuma again ana amfani da su wajen cutar mutane, ana damfarar mutane a Facebook da kuma WhatsApp. Kuma abin haushin ma, especially mutanen mu Hausawa, su ne aka fi cuta, aka fi damfara a wannan platform ɗin guda biyu, Facebook da kuma WhatsApp. To insha Allah yanzu zan dan fara mana bayani akan abubuwan da suke faruwa a Facebook wanda mutane da dama sun sani wasu kuma ba sani ba. To abin da yake faruwa a Facebook dai yanzu, misali yanzu ka shiga Facebook ɗinka, akwai wasu hackers da suke bi su yi hacking din, maybe za su yi hacking din Facebook account na abokinka, sai su bi kuma duk friend din suna tura musu. Za ga an yi maka message an ce assalamu alaikum, ku turo number wayar ku, za a muku register yadda za ku samu data. Kai in kana da hankali ka tura number wayar ka a sa maka wata data, in taimaka maka zai iya turo maka, ka bashi number mana turo maka data. Haka suke bi. To kana ba su wannan number taka, za su iya hacking din account ɗinka na Facebook, kuma shikenan za su kwace account ɗinka na Facebook kuma su yi amfani da shi su cuci abokanka. Kaga ba daɗi. Ɗaya hanya kuma again idan maybe za ka iya gani friend ɗinka idan an kwace mai Facebook account, za ka ga ana posting a ciki, za ga an yi posting na wani abu haka, kaga dai credit alert da shigowa kuɗi yadda za su ja hankalin mutane. To wannan ma za ga an ce irin ko za su ajiye link haka, idan ka taba je ka wasu ka ce kawa wani magana zai sa ka a cikin tsarin. Ka sa 5,000 za su maido maka 20,000 within 10 minutes ko wani abu dai makamancin haka. To wallahi dan uwana, kada ka sake ka yi participating a wannan abin. Duk inda ka ga wannan abin, kama yi blocking din su, ko wanda ya maka message din wanda ya ce maka ka turo mai number waya ka yi blocking din shi automatically. Ko kuma irin ka ga wani an kwace Facebook account din wani, ana tallar wani abu, irin ka sa 5,000 za ka samu wani abu, za su limka maka. To kada ka sake ka yi wannan abin. Sannan kuma irin ga masu irin group haka na crypto da sauransu, za ku ga irin mutum zai sai da wani ko kati ko wani abu, to shi ma kada, in dai ba sanin mutum ba kai, kada ka kuskura ka je wai za ka sai da wani kati ko kuma account na wani abu ko file network ko satoshin nan da ake yi. Kada ka sake ka sai da wani alhali baka san shi ko wane ne ba, saboda yanzu yan damfara sun yawa. Kai kada ma ka tura wani kuɗi a kun haɗu da shi Facebook, in dai ba ka da yadda da shi. Mutum kawai maka magana, ku dan fara magana da shi yau din nan, ya ce irin zai sai da maka wani abu ko kuma wani abu ka tura mai kuɗi ko kuma ka tura mai wani account naka, to shi ma kada ka sake ka yi wannan abin. Yawwa yanzu kuma za mu dawo kan na WhatsApp. Abin da ke faruwa shi kuma akan WhatsApp da kuka sani, ana amfani da WhatsApp. Yanzu WhatsApp an ɓata shi, especially group nan da kowa yake son buɗewa. Kaga an buɗe group, an tara dubban mutane. To akwai wasu 'yan damfara da suke shiga cikin group ɗin nan. Idan suka shiga cikin group ɗin nan da muke buɗewa, suna bi members ɗin wannan ɗaiɗaiɗai, za su bi ku, suna muku magana private. Irin za ka ga an maka magana, an ce maka an maka sallama, salam gara basa. Kamfanin Spotify yana ba da bonus na ana ba da bonus na 10,000 idan na 30,000 idan ka sa 10,000. To wannan ma damfara ce. Duk wanda ya maka magana akan Spotify, kamfanin Spotify yana ba da bonus. Wallahi kada ka sake ka yadda ka shiga wannan tsarin, don wallahi da idan kai ko, ni na gaya maka wallahi za su iya kwashe duk kuɗin da yake cikin bank account naka. Saboda haka ya kamata mu kiyaye. Spotify din nan, duk wanda ya maka magana akan Spotify, ko waye shi, ka yi blocking din shi. 'Yan damfara ne. Za ka ga hotunan su normal sun ɗora hotuna, to ba ma hotunan su bane ba suke ɗora ba. Za su je kawai irin a WhatsApp group din, za su zaɓi hoton wani a cikin group din da sunan shi, sai ga sun maka magana salam wane ne, kamar da kuka shani gashi nan ma kalan message din da su maka. Za ga an maka magana, an ce maka suna na wane, ko kuma ga an turo maka voice recording. To kada ka sake kai. Na biyu kuma abin da ke faruwa a WhatsApp, maybe za ka iya gani kawai an yi adin ɗinka, saboda za ka ga ba ma ka san ba kowa, za ka ga an yi saka a cikin wani group. Kaga wane ne investment, ko Wazobia investment, ko Naira investment, ko menene. Za ka ga irin an ce ka tura 2,000, za a dawo maka da 10,000 cikin 10 minutes ko kuma 20 minutes.
to shi ma kada ka sake ka yi wannan abin, domin damfara ce ko kuma haga an maka magana private ɗinka irin an ce maka ana sai da data a gara ɓasa, za ka ga ko sun maka message sun ce maka irin suna sai da duk 10 gigabyte za ka bada 500 a baka 10 gigabyte. Yanzu idan kana da hankali ya za ka tura mutum kuɗi. Kalar damfara, salon damfara kala sai wanda ka gani. Saboda haka dan Allah mutanen mu ya kamata mu kiyaye, especially ma abin da na Sportbet din nan ana cutar mutanen mu dan akwai wanda yaushe ne ma an yi kwana 3 ma a cikin group dina ya mun magana yace an cuci yayi asara kusan 50,000 da wani abu akan Sportbet din nan. Saboda haka ya kamata mu san yadda zamu na amfani da Facebook din nan da WhatsApp din nan. Mutanen mu ana amfani da su to amma mutanen mu har yau ba ana gaya wa mutanen mu har yau ba su dauki abin serious ba. Ana cutar mutanen mu. Saboda haka dan Allah sai mu kiyaye Facebook din nan da WhatsApp din wannan, duk wata mu'amala ta kuɗi in dai baka san mutum ba kada ka sake kai da shi. Saboda yanzu babu gaskiya, duniya ta lalace yanzu, ba gaskiya, mutane kowa so yake dan samu slot da zai cuci mutane. Saboda haka dan Allah mu kiyaye, saboda wallahi tallahi yawanci duk inyamuran nan ba a cika damfararsa ba, an fi cutar mutanen mu Hausawa su ne aka fi cuta. Dan Allah mu kiyaye. Yawa wannan shine, sannan da Allah ku yi sharing ɗin bidiyon nan, idan kuma ba ku danna mana ba alamar subscribing to sai ku danna alamar subscribing, za ku ga alamar ƙararrawa sai ku taɓa mana all. Mun gode.